taka dan baki nan sai nemi ya batan tarbiyya. Kyakkyawa ba zan ci amanar ƙauna ba. Kyakkyawa ba za na guje ki ba na shirya. Kullum tunani na kai ne ko ne nisa, fata nake in ganka ka bani zama ina son. Koren ido yayi tozali da ban san sa, a gane kai ɗai zan iya baiwa soyayya. Kyakkyawa ba zan ci amanar ƙauna ba. Kyakkyawa ba za na guje ka ba na shirya. Kowa na hangaye man gizo ta makar kai ne, in na ji muryar kowa in ji kamar kai ne, amma kamar ni na wani kusan mata ne, tabbas rashin ka gare ni yakan sami jinya. Kyakkyawa ba zan ci amanar ƙauna ba. Kyakkyawa ba za na guje ka ba na shirya. Zan sa ido na ga dawowar ki cikin mako. Ai za ka ganna kwadon alkhairi ne don gwamma. Mai kyau na ƙaunar ki a rai kin mun tarko. Kyakkyawa kai zan iya baiwa soyayya. Kai mafarki na ganki cikin daula. Muna kitan daren soyayya ya tsala. Da na farka babu ke idanuna walla. Wayo na Allah, wayo Allah soyayya. Soyayya. Kyakkyawa ba zan ci amanar ƙauna ba. Kyakkyawa ba za na guje ka ba na shirya.